nake. Tabbas ke mai kyauce tamkar dawisiya, kyawun tafiyarki kamar wahainiya, ke din ai zarace na zan wata gure kowa ma ya sani mun haska duniya. Laila da Majnun wane ne zai raba, duk ma wanda ya zo a ce matsayi karya sai dai mutuwa ta zo ko shi kenan, fatan mu dai anan ta ɗau gaba ɗaya. Samun kai jarumi a cikin ƙawai na san babu yani, ka zama malami ni kuma ɗaliba fannin soyayya, so ka koyar da ni mai so da gaskiya. Ni ban na dama na ɗau alkawari, kai marike ni ba mai raba mu, in ba mutuwa ba in har babu kai zan bar duniya. Aikin biya ce ke na baki sarauta a cikin zuciya, ke kike mulki. Ai dole sai da kai ya sanyi babu kai, benin soyayya ka zama sarki. Ni tabbas na kamu da son ki sahiba, ba za na barki ba na zo gare ki ni. Na so kar jarumi ka zama magani, koko sinadari mai wanke zuciya. Shi so halitta ne wanda ba a gani shi, a cikin zuciya yake da zama. ko masu nazari sun kasu gane Yadda siffar take balle kanar sama. Tun farkon duniya akwai soyayya, iya nazari muke masa hidima, mu ma ga mu ciki mun zama dangin so a wannan zamani.